sannan ya zo ya hau kan Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau ya hau kan Malam Ibrahim Shekarau, ya wulakanta shi, ya ci mutuncin shi a duniya, ka gani. Sannan ya zo ya komo kan Buhari, ya gani. A duniya yanzu kace rarara zai zagi Baba Buhari, zai wa Baba Buhari waka, ya wulakanta Buhari, ka ce ƙarya ne. Me ya zo yi? Sai yanzu suka zo ya kulla da Tinubu, shi ma Tinubun sai ya zagi uwashi, tunda ya zagi kuma zan yi magana akan mutanenmu na Nijar da mutanenmu na Najeriya, saboda Nijar da Najeriya sun zama ɗaya kuma duk ɗaya ne. So zan yi magana akan mutumin nan rarara yake ko wane ne. To ina so don Allah mutanenmu na Najeriya da mutanenmu na Nijar, ku sani mutanen da kuke cikin Najeriya wanda suke son rarara, kama an shuka dusa, kowa ba wanda yi magana, ba wanda ya ce uffan. Kawai kuna nan da ku da iyalanku, kuna kwance, kun kunna fanka tana kai muku kamar yadda na kunna tan wannan, gashi nan ina shan sanyi. Allah ya mini nima rahama, gani nan cikin rahama, masha Allah, tubarkallah, masha Allah, na gode ma Allah, kuma ga soyayyar ma'aiki a zuciyata, kuma insha Allah da ita zan mutu, insha Allah, insha Allah. Duk Afirka yanzu babu inda ake kashe mutum irin na fara ko tsuntsuwa irin na Najeriya. Kuma mutane wanda ga sanan ɗiyan banza ne, wanda za su fito su yi magana akan addini, ko malaman banza 'yan iska wanda suke kiran kansu 'yan ahlus sunna, wai ahlus sunna ne su. Ka kira kanka ahlus sunna, kuma an yi magana manzon Allah ka zo kana magana akai. Kai har kake da bakin da zaka yi wata magana. Duk Afirka yanzu babu inda ake kashe mutum irin na fara ko tsuntsuwa irin na Najeriya. Kuma mutane wanda ga sanan ɗiyan banza ne, wanda za su fito su yi magana akan addini, ko malaman banza 'yan iska wanda suke kiran kansu 'yan ahlus sunna, wai ahlus sunna ne su. Ka kira kanka ahlus sunna, kuma an yi magana manzon Allah ka zo kana magana akai. Kai har kake da bakin da zaka yi wata magana. Ka gani? Kamata a ce shugaba idan zai nuna izza, ya yi ta akan gaskiya. In wa ya fito ya saki layi, to ka mai magana. In wa ya fito ya taɓa addini, to ka mai magana. In wa fito ya taɓa ɗan adam, to ka mai magana. Daidai ɓannan mutum daidai hukuncin shi. Ɓannar da mutum ya a mai hukunci daidai da ɓannar da yi. Amma mutane su fito su yi ta iskanci, su taɓa addini. Yanzu yaron nan da kwanaki